Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci kamar ko da yaushe. A yau muna dauke da rahoto mai ban dariya da abun ban mamaki hade da abun ban takaici akan kalaman da 'yan wasan kungiyar Barcelona suka yi akan kungiyar Real Madrid, wanda kuma idan muka kalli abun ta siga mai kyau gaskiya ne suka faɗa, amma tabbas mai sauraro za mu ce gaba ɗaya 'yan wasan kungiyar Barcelona sun rena kungiyar ta Real Madrid. Shin menene wa'innan 'yan wasan suka bayyana? Masu sauraro ku biyo mu a cikin labaran namu. Yayin da muke dauke da rahoto akan tsokanar faɗa da kungiyar Manchester City za ta yi ga kungiyar Real Madrid domin tana yunkurin kwace dan wasa Jude Bellingham daga kungiyar ta Real Madrid. Shin yaya wannan cakwake za ta kaya, kuma ya wannan rahoton yake? Ko ma sauraro muna dauke da rahoto akan gazawa da ake zargin Ada Gula ya gabatar a kungiyar ta Real Madrid. Shin wannan na kasan ta ina ne dan wasan Ada Gula ya same shi? Ma sauraro muna kuma dauke da rahoto akan kalaman da dan wasa Harry Maguire yayi bayan da ya fitar da kungiyar Manchester United daga kunya a wasan da suka doke kungiyar Leicester City. Yayin da muke dauke da rahoto akan batun raunin dan wasa Gabriel Martinelli da kuma kalaman da dan jarida yayi wanda zamu iya cewa muzanci ne ga dan wasa Kai Havertz. Shin menene wannan dan jarida ya bayyana? Muna kuma dauke da rahoto akan tattaunawar su wato kocin kungiyar Barcelona da kuma mai tsaron raga Inaki Pina bayan da suke samun takun saka da dan wasa Sazani. Shin ya wannan tattaunawa ta kasance? Ma sauraro mu dai takaice muku zance muna dauke da rahotanni masu matukar zafi da kuma nishadantarwa. Idan wannan ne zuwan ku na farko, ku daure ku danna mana alamar subscribe sannan ku danna mana alamar karara domin hakan ne zai ba ku damar samun sabbin labaranmu na gaba da zarar mun daura. A nan za ku ji cewa kungiyar Manchester United a shirye take ta siyar da dan wasa Kobe Mainoo wanda ya kammala karatunsa a makarantar kungiyar ta Manchester United don samar da riba ga kungiyar. Dan wasan dan asalin kasar Ingila zai kai kusan fam miliyan 80 kuma ya ja hankalin kungiyar Chelsea da kuma kungiyar Bayern Munich, cewa jaridar Footages. A nan kuma za ku ji cewa 'yan wasan kungiyar Barcelona uku na kasar Spaniya, Gavi da Fermin Lopez da kuma dan wasa Pedri ba su goyi bayan yunkurin kawo dan wasa Marcus Rashford zuwa kungiyar ta Catalan a matsayin aro a kakar wasa ta bana ba, amma kocin kungiyar Hans Flick ya goyi bayan daukar dan wasan wanda hakan kuma bai faru ba, cewa jaridar El Nacional. A nan kuma za ku ji cewa duk da aniyar Real Madrid ta gabatar da tayin karya tarihi, wato tayin da zai sa dan wasan ya zama mafi tsada a duniyar kwallon kafa na 'yan wasan baya, Arsenal ba ta da niyyar siyar da tauraron dan wasan ta wato William Saliba. A nan kuma za ku ji cewa dan wasan kungiyar Sunderland Chris Reed mai shekaru 17 ya ja hankalin kungiyar Arsenal da kungiyar Liverpool da kuma kungiyar Manchester United, cewa jaridar Cup Offside. Yayin da anan za ku ji cewa abin takaici ga kungiyar Manchester City, kungiyar Newcastle United ta bayyana a fili cewa Bruno Gomes ba zai je ko ina ba, wato ba za ta siyar da shi ba, kuma shi ma baya son barin kungiyar, cewa jaridar Footages. Anan kuma za ku ji cewa kungiyar Chelsea na zawarcin dan wasan gaba na kungiyar Liverpool wato Luis Diaz har yanzu, ko da yake ba a kayyade farashin ba, amma kungiyar ta Chelsea sun shirya gabatar da tayin siyansa nan ba da jimawa ba. Idan har kungiyar ta Chelsea ba za ta iya cimma yarjejeniya dan wasan na kasar Colombia ba, za ta ci gaba da neman dan wasan kungiyar Borussia Dortmund na gaba Karim Adeyemi. Anan kuma za ku ji idan ba tare da kuɗaɗe masu yawa ba, ana iya tilasta kungiyar Manchester United ta samu 'yan wasan kyauta. Kungiyar ta gasar Premier League tana sha'awar cinikin 'yan wasa biyu da kungiyar Lille, Jonathan David da kuma dan wasa Angel Gomez, da dan wasan baya na kungiyar Bayer Leverkusen Jonathan Tah, da kuma dan wasa Leroy Sané na kungiyar Bayern Munich, da kuma dan wasan gaba na kungiyar Everton Dominic Calvert-Lewin, cewa jaridar Footages. Rahoton kuma ya kara da cewa Manchester United za ta iya fuskantar gogayya kan dan wasa Jonathan Tah daga kungiyar Barcelona, wacce ta bayyana dan wasan dan asalin kasar Jamus din a matsayin fifiko a wannan bazarar sakamakon rashin amincewa da Hans Flick bai yi ba da dan wasan Ronald Araujo 100%. A nan kuma za ku ci Harry Maguire ya bayyana alfahari da jin daɗin sa bayan da ya ci wa Manchester United kwallo ɗaya mai ban haushi a wasan su da kungiyar Leicester City a gasar cin kofin FA. Kwallon da Maguire ya zura da kai a minti na ƙarshe ya sa Manchester United ta yi nasara da ci 2-1 a wasan. Maguire ya ce abin ban mamaki ne ka zura kwallo a minti na ƙarshe. Wannan abu ne da ban taɓa yi ba a rayuwata ta Manchester United, don haka abu ne da nake alfahari da shi. Na tabbata 'yan wasa da abokan arziki sun yi tsalle sun yi murna bayan da na zura kwallon. Nasarar da ta fuskanci cece-kuce dangane da kwallon da aka ci, inda aka sake duba kwallon kuma an tabbatar da cewa Harry Maguire ya kasance a waje lokacin da aka bugo kwallon, hakan na nufin babu offside kenan. Duk da muhawarar da aka yi, Harry Maguire bajintar da yi ya sa Manchester United ta tsallake zuwa zagaye na gaba na gasar cin kofin FA. A nan kuma za ku ce a cewar jaridar The Athletic, dan wasa Gabriel Martinelli zai fuskanci fiye da wata guda yana jinya. Dan wasan gefen na kungiyar Arsenal ya samu rauni a kafarsa a wasan cin kofin Carabao da suka sha kashi a hannun kungiyar Newcastle United. Yanzu yana cikin hadarin rasa wasu manyan wasanni, ciki har da karawar gasar Premier League da za su kara da kungiyar Nottingham Forest da kungiyar Manchester United da kungiyar Chelsea da kuma gasar cin kofin zakarun Turai na zagaye na 16. Ana
sa ran dan wasan dan asalin kasar Brazil din zai iya taka leda a ƙarshen kakar wasa ta bana amma idan ya samu waraka. Anan kuma za ku ji Ruby Faule ya ce kai Havertz zai iya hana Arsenal lashe manyan kofuna a bana. Kalaman nasa sun biyo bayan rashin nasarar da Arsenal ta yi a hannun kungiyar Newcastle United a gasar cin kofin Carabao, inda kai Havertz duk da ya buga wasan bai taka rawar gani ba. Faule ya nuna shakku game da dacewar kai Havertz ga kungiyar ta Arsenal da ke neman lashe kofuna kamar gasar Premier League da kuma gasar zakarun Turai. Ya ce idan kun kasance kungiya ce da ke da burin lashe gasar Premier League da gasar zakarun Turai, to ina ganin kuna buƙatar wanda ya fi kai Havertz a wannan matsayin na dan wasan gaba. Faule ya kuma soki Arsenal kan rashin sayan dan wasan gaba a watan Janairu. Anan kuma za ku ji an fahimci cewa dan wasan gaba na kungiyar Athletic Bilbao Nico Williams dan asalin kasar Spain yana a shirye don koma gasar Premier League. A lokacin bazara dan wasan na kasar Spain ya so ya koma Barcelona amma kuma saboda matsalolin kuɗi na kungiyar ta Catalan daukar dan wasa irin Williams ba zai yiwu ba. Sakamakon haka Williams ya mai da hankali zuwa gasar Premier League. Kungiyoyi da suka hada da kungiyar Arsenal, Chelsea da kuma kungiyar Liverpool da kuma kungiyar Tottenham sun yi ikirarin cewa sun dade suna sha'awar dan wasan kuma za su iya biyan kusan euro miliyan 60 kuɗin fansar kontragin sa domin daukar sa. A kakar wasa ta bana dan wasan mai shekaru 22 ya zura kwallo ɗaya kuma ya taimaka aka zura kwallaye 3 a wasanni 19 da ya buga a gasar La Liga a kakar wasa ta bana. To masu sauraron mu yanzu kuma za mu doshi bangaren kungiyar Barcelona domin mu ji shin wainar da ake toyawa ta toyi koko har yanzu dan yaci. A nan za ku ci kungiyar Besiktas da kungiyar Fenerbahce na ci gaba da zawarcin dan wasa Ansu Fati kafin a rufe kasuwar musayar 'yan wasa ta kasar Turkey a ranar 11 ga watan Fabrairu. Barcelona ba za ta iya siyan sabbin 'yan wasa ba amma duk da haka za ta iya siyar da 'yan wasa ga kungiyoyi a kasar Turkey. A cewar jaridar Mundo Deportivo, kungiyar Besiktas ta sake yin wani yunkuri na shawo kan Ansu Fati ya koma kungiyar. Tsohon kocin kungiyar Manchester United wanda ya kasance tsohon dan wasan ta Ole Gunnar Solskjaer wanda an zake horar da kungiyar Besiktas yana son ganin Ansu Fati a kungiyar. Kungiyar Fenerbahce kuma tana sa ido kan halin da Fati ke ciki. Rahotanni sun ce sun jira ne dan ganin ko dan wasan ya bude kofar ficewa daga Barcelona kafin su kai ga matakin daukar sa a hukumance. Har yanzu Barcelona bata amshi ta yin da aka saba yi ba akan dan wasan. Ansu Fati yana la'akari da zabin sa na ci gaba da zama a kungiyar ta Barcelona. Anan kuma za ku cewa an yi batutuwa masu zafi tsakanin Hans Flick da kuma Inaki Pina a cikin 'yan makonnin da suka gabata, ko kuma mu ce an yi tattaunawa fa mai zafi. Kocin dan asalin kasar Jamus din yayi watsi da Inaki Pina ba zato ba tsammani, inda Mitsayar Raga Sazani ya mai gurbin sa a matsayin zabi na farko a kungiyar. Da alama Hans Flick ba zai ba Inaki Pina minti ko guda na taka leda ba har sai zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana. Kuma idan ya samu wannan damar hakan na nufin dan wasa Sazani ya samu rauni kenan. Idan Hans Flick ya ci gaba da zama kocin Barcelona da alama Inaki Pina zai iya barin kungiyar idan yana son ci gaba da buga wasa. Wai masu sauraron mu menene kuke ganin ya hassala wannan kocin yake ma wannan dan wasan Inaki Pina wannan abun? Mu dai zamu ce ba mu ga wani abun da ya fito a baina jama'a wannan mai tsara ga Inaki Pina ya bayyana ba, amma shin wani abu ya faru kenan a cikin gida, wato abin da ba mu sani ba kuma 'yan jarida ba su bayyana ba, balle mu kuma mu bayyana muku. Za dai mu tsaya mu gani shin za su daidaita ko kuma za su ci gaba da yin wannan takun saka. A nan kuma za ku ji cewa kungiyar Arsenal da kungiyar Tottenham na tunanin zuwarcin dan wasa Ferran Torres a bazara. Kungiyoyin biyu suna son karfafa kai har-haren su, kuma dan wasan gefen na kungiyar Barcelona ya fito a matsayin wanda suke zarci a cewar jaridar Footages. Rahoton ya ci gaba da cewa Barcelona ta samu batutuwa kan Ferran Torres a watan Janairu amma ta yanke shawarar ci gaba da rike shi. Kulab din na iya sake tunani a lokacin bazara kan makomar dan wasan musamman idan suna buƙatar kuɗi. Ferran Torres yana taka leda akai-akai amma ba shi da tabbacin fara a ƙarƙashin koci Hans Flick. Kocin kungiyar Arsenal Mikel Arteta yana sha'awar sake haɗuwa da Torres bayan ya yi aiki tare da shi a kungiyar Manchester City, yayin da ya yi imanin cewa dan wasan na gefen zai iya ƙara kungiyar Arsenal ƙarfin kai harin zura ƙwallo mai inganci. Tottenham ma tana sha'awar ganin Torres a matsayin dan wasan da zai dace da salonsu. Dabarar Barcelona tana ci gaba da kasancewa ba tare da ta sauya buƙatar ta akan ci gaba da rike dan wasan ba. To jama'a, ƙarshen labaran namu kenan ta bangaren kungiyar Barcelona. Yanzu kuma za mu doshi bangaren kungiyar Real Madrid din gadan-gadan domin mu ji abubuwan da ake tattauna a kungiyar ta Real Madrid, domin fa akwai batutuwa masu zafi a bangaren kungiyar ta Real Madrid. Ba tare da bata lokaci yau masu sauraro, kawai ku gyara zaman ku domin ci gaba da jin labaran mu dangane da kungiyar ta Real Madrid. A nan za ku ji cewa Real Madrid ta tabbatar da cewa Ada Gula ya kasa samun nasara, ko mu ce ya kasa gabatar da abin da ya kamata a kungiyar a lokacin da suka fi buƙatar
bukatar sa a wasan da suka yi da kungiyar Leganes bayan an kalli bidiyon wasan, inji jaridar Rilibo. Binciken ya nuna cewa Ada Gula ya yi ƙasa a gwiwa a muhimman wurare bisa ga umarnin da ma'aikatan kocin kungiyar suka bashi. Na farko dai dan wasan ya gabatar da tsaro mara kyau da kuma muhimman hukunce-hukunce da ya yanke akan wasu abubuwa. A ƙarshe dan wasan da bai yi yadda ya kamata ba kuma ya kasa kula da matsayinsa. Matashin bai zura kwallo a raga ba kuma bai taimaka aka zura kwallo a raga ba, duk da cewa Real Madrid ta ci kwallaye 3. An hutar da dan wasa Jude Bellingham a wannan wasan, amma Ada Gula bai yi amfani da wannan damar ba. Shin masu sauraron mu kuna ganin dan wasan Ada Gula akwai abin da ya tafka na asha a wasan? Shin menene kusakuran nan da ya ku gaya mana a comment section. Anan kuma za ku ji tsohon dan wasan kungiyar Real Madrid dan asalin kasar Brazil Ronaldo Nazario na shirin mayar da Carlo Ancelotti kocin tawagar kasar Brazil idan ya lashe zaben shugabancin CBF a shekarar 2026. Tsohon dan wasan da zai tsaya takara ne a watan Maris din wannan shekarar, kuma yana son Ancelotti ya jagoranci tawagar kasar idan ya zama shugaban, a cewar jaridar Rilibo. Brazil na bibiyar lamarin Ancelotti sosai. Kocin dan asalin kasar Italiya wanda a halin yanzu yake horar da kungiyar Real Madrid yana da kontragi har zuwa shekarar 2026, amma makomarsa ta dogara ne da shawarar kungiyar ta Real Madrid. Ronaldo Nazario da Ancelotti suna da dangantaka mai karfi tun lokacin da suka yi tare a kungiyar AC Milan. Dan wasan dan asalin kasar Brazil din ya yi imanin cewa kocin mai shekaru 65 shine zaɓin da ya dace ga tawagar kasar idan ya zama shugaban. Ancelotti ya bayyana matsayinsa a fili, yana mai cewa zan kasance a Real Madrid muddin club din yana so na ci gaba da kasancewa. A baya ne dai Carlo Ancelotti yayi wannan maganar. Anan kuma za ku ce an yi ta cece ku ce tsakanin Luka Modric da Vinicius Junior a wasan da Real Madrid ta buga da kungiyar Leganes a gasar Copa del Rey. Kamar yadda kuka sani, Modric ya cicciki Vinicius kan rashin kokarin taimakawa wajen tabbatar da isasshen tsaro, kuma Vinicius ya yi saurin mayar da martani a fusace ga tsohon sojan, yana daga hannu ga Modric. Da aka tambaye shi game da lamarin a taron manema labarai a wasan da Real Madrid za ta yi da kungiyar Atlantico Madrid, Carlo Ancelotti ya ce ba wani abu bane ba, amma tabbas zan saita wannan matsalar. Anan kuma za ku ji cewa jaridar The Athletic ta bayyana cewa Vinicius Junior da sansaninsa sun yi watsi da tayin sabunta kontragi na farko da kungiyar Real Madrid ta gabatar ga dan wasan. Real Madrid ta yi tayin biyan Vinicius Junior fam miliyan 15 a duk kakar wasa, kwatankwacin abin da Kylian Mbappe ke karba a kungiyar a halin yanzu kenan. Amma kuma kila mai yiwuwa Vinicius yana son karin kuɗi ne domin yana son zama babban mai samun kuɗi a club din. Real Madrid da Vinicius za su ci gaba da tattauna kan tsawaita kontragin har sai an cimma matsaya, kuma tabbas yarjejeniyar Vinicius za ta kare a shekarar 2027. Kungiyoyin Saudiya suna zauracin sa, kuma su ne suke kokarin rikita masa tunani. Shin ma sauraron mu menene za ku ce akan wannan rahoton? Shin ya kamata kungiyar ta Real Madrid ta saki dan wasan ne ya tafi, koko ya kamata ta ci gaba da rike shi, duba da cewa dan wasan Vinicius Junior yana ɗaya daga cikin manyan yan wasan da ake da su yanzu a fagen kwallon kafa rankatakaf duniya. A nan kuma za ku cewa kungiyar ta Real Madrid ta yanke shawarar kawo ƙarshen zauracin dan wasan baya na kungiyar Crystal Palace Magui da take, kamar yadda jaridar Real Madrid Confidential ta bayyana. Duk da sa ido a kansa, club din ba zai yi yunkurin ɗauko dan wasan mai shekaru 24 ba. Magui yana jan hankalin kungiyar Arsenal, Chelsea, Liverpool da kuma Manchester United, yayin da kungiyar Chelsea a shirye take ta sake siyan shi, yayin da kungiyar Arsenal da kungiyar Liverpool ke kalansa a matsayin babban mai tsaron gida. Ta ma kungiyar Manchester United na son ganin tasi dan wasan. Kungiyar Crystal Palace na buƙatar kusan euro miliyan 60 don siyar da dan wasan bayan na tsakiya. Babban farashin tare da zaɓuɓɓukan tsaron da Madrid ke da su sun shawo kansu har suka fice daga batun ɗaukar sa. Wato farashin da ya yi ma kungiyar ta Real Madrid yawa, sannan kuma tana da 'yan wasan bayan tsakiya zaɓuɓɓuka da yawa, duk da cewa tana fama da rauni. Wannan shine dalilin da yasa kungiyar ta Real Madrid ta fice daga takarar ɗaukar dan wasan. A nan kuma za ku ji cewa akwai yiwuwar Real Madrid ta rasa dan wasa Andrew Lunin a bazara, inda jaridar Fitajes ta rawaito cewa kungiyoyi a gasar Saudi Arabia suna zauracin sa. Duk da karancin lokacin wasa a karkashin koci Ancelotti, Lunin ya nuna hazaka a lokacin da aka bashi dama bayan da mai tsaron raga Koto ya samu rauni a bara. Lunin ya nuna hazaka lokacin da aka bashi dama, tabbas a wancan lokacin, sai dai rahoton ya bayyana cewa kungiyoyi daga Saudiya sun shirya tsab domin gabatar da tayin da ka iya zama abin dogaro ga Lunin da kungiyar Real Madrid domin siyar da shi. Idan Lunin ya bar kungiyar Real Madrid, Madrid za ta nemo sabon mai tsaron gida. Suna buƙatar wanda zai tallafa wa Kotuwa. Sauya Lunin ba zai zama aiki mai sauki ga mahukuntan kungiyar ba. Babu wata sanarwa a hukumance daga Lunin ko Real Madrid dangane da makomansa. Duk da haka hasashen yana girmama, kuma canza wurin bazara zai iya kasancewa ya warware komai. Real Madrid dai ba za ta yanke shawara kan ko za ta bashi sabuwar yarjejeniya ko kuma za ta nemo su hanyoyi, wato hanyar da za ta iya sayar da shi. A nan kuma za ku ji rahotanni sun bayyana cewa
kungiyar Manchester City na zawarcin dan wasa Jude Bellingham daga kungiyar Real Madrid. A cewar jaridar Defensa Central har yanzu coach Pep Guardiola yana son dan wasan tsakiyar na kasar Ingila kuma yana kallon sa a matsayin wanda zai mai gurbin Kevin De Bruyne na dogon lokaci. Kevin De Bruyne yana fama da rauninnuka ko mu ya sha fama da rauninnuka a kakar wasa ta bana, kuma City na tunanin makomarsa. Rahotanni sun nuna cewa dan wasan Kevin De Bruyne zai iya barin kungiyar zuwa Major League gasar MLS, wanda hakan ya sa Jude Bellingham ya zama babban abin da Guardiola ke nema. Guardiola ya yi sha'awar Jude Bellingham tsawon shekaru. Dan wasa ne na musamman, in ji shi a lokacin da City ta kara da kungiyar Borussia Dortmund tun lokacin Jude Bellingham yana kungiyar ta Borussia Dortmund. Duk da haka siyan shi daga kungiyar Real Madrid tabbas zai matukar wahala ga kocin Pep Guardiola. Real Madrid ba ta da niyyar siyar da Jude Bellingham. Dan wasan na tsakiya yana farin ciki a kungiyar shi kansa kuma ya zama muhimmin bangare a cikin tawagar Carlo Ancelotti. Madrid na kallon sa a matsayin babban jigo a kungiyar tasu a nan gaba da kuma yanzu. To anan kuma za ku ci rahotanni sun ce 'yan wasan Barcelona na son kaucewa haduwa da kungiyar Atlantico Madrid a wasan kusa na karshe na Copa del Rey, wato ba sa son fuskantar kungiyar Atlantico Madrid domin sun yi imanin cewa 'yan wasan na koci Diego Simeone sun ƙara samun sabon salon hazaka saboda ba su kasance cikin kungiyoyin da za su buga play-off a gasar cin kofin zakarun turai ba. A cewar jaridar AS ta ƙasar Spain, yawancin 'yan wasan na kallon Atlantico Madrid a matsayin kalubale mai tsauri fiye da kungiyar Real Madrid domin har yanzu suna tuna rashin nasara da ci 2-1 da suka yi a farkon wannan kakar a hannun kungiyar ta Atlantico Madrid, duk da cewa kungiyar ta yi imanin cewa rashin adalci ne aka yi a wasan saboda suna ganin sun mamaye wasan kuma sakamakon wasan har yanzu yana cikin zuciyarsu. Game da Real Madrid, 'yan wasan ba za su damu da fuskantar Real Madrid ba. Barcelona dai ta doke kungiyar Real Madrid sau biyu a wannan kakar wasannin da kuma hukunci mai tsauri, inda ta doke su da ci 4-0 da kuma ci 5-2. Kuma Madrid na cikin tsaka mai yiwuwa a gasar zakarun turai inda za ta kara da kungiyar Manchester City, kungiyar Pep Guardiola. A rawaito cewa 'yan wasa da yawa sun fi son fuskantar Real Sociedad na kungiyar ta Barcelona. Suna ganin kungiyar Real Sociedad a matsayin kungiyar da za su ci zalunta ba tare da bata lokaci ba. To jama'a, da wannan fa muke cewa tabbas abin ya kasance abin takeici, abin ban dariya. Wai kungiyar Barcelona ta fi son fuskantar kungiyar Atlantico Madrid fiye da kungiyar Real Madrid. To jama'a, karshen labaran namu kenan. Idan wannan ne zuwan ku na farko, ku danna mana alamar subscribe sannan ku danna mana alamar karara, domin hakan ne zai ba ku damar samun sabbin labaran mu na gaba da zarar mun dora.